Tarihin late Mr. Joseph H. Ngwenche Kaya. An haifi late Mr. Joseph H. Ngwenche Kaya a 11 ga watan biyar 1958 ta hannun iyayensa P. Habu da Mama Zainabu a kauyen Aban a Kwanga West Development Area, Nasarawa State. Ya yi makarantar primary school a waɗannan wurare Rinze, Kogun River da kuma Buhar daga 1972 zuwa 1977. Ya yi makarantar School of Agric Farm Shandam daga 1980 zuwa 1983. Ya kuma yi GSS Bunko a 1984 zuwa 1989. Ya yi diploma nasa a College of Agricultural Lafiya daga 2000 zuwa 2009. Ya yi HND nasa a College of Agricultural Lafiya daga 2012 zuwa 2015. Ya samu aiki a ma'aikatan gona wato